nake so ita daya nake kauna, ke kadai ce a raina kike biyan bukatuna, da rike kyama na cikin gida na ba zauna, in ki mani laifi wallahi ba ni cewa komai. Wata nake so ita daya nake kauna, na gudun magana ko ka taba ta ba ta yin komai. Tafiyar ta daban ce guda cikin dubun mata, lallai da ka ganta fiddausi ta darta, halitta daban ne kana da ya fi cancanta, ita na a raina fiddausi ta yi mani komai. Na ga ta ballo, anti Khadija a take na ga ta kallo, kallon da ta mai idanuwa na lilo, na ganin fiddausi cikin masoyanta dan da majarmai. Wata nake so ita daya nake kauna, na gudun magana ko ka taba ta ba ta yin komai. Inda ganga ta koyon wa ban jiyowa, duk kyawun ya mace kallon ta bai iyawa, kamar ta bangalowa, da tsayin da gashi fiddausi ta garce ta wuce komai. Kira nake yi masoyiya rabin raina, zo mu zauna a inuwa ta ƙauna, cikin su 'yan mata ke kaɗai na nuna, na yarda da komai. Wata nake so ita daya nake kauna, na gudun magana ko ka taba ta ba ta yin komai. Fiddausi ki taka taku irin na kauna, kallon ki nake yi a zuciya kin zauna, ki zo mataka rawa irin ta kauna, inda zuciyar ki na ce da dai kina so ba maimai.